za ta kasance a kulle har sai kunnanta ya laushi. Kar a bata komai. Za mu amince da ranar da Ugar ya sa ta auren, kuma daga yanzu sai abin da na ce. Kana ganin aiwa yaro dole shi ne mafita? Ka rufe yar da ka haifa a ɗaki? Ya kamata shi Ugar ya yi haƙuri ya ɗan ƙara ba mu lokaci. Duk wannan ba mafita ba ce Hari. Na riga na gama yanke shawara. Kina jin abin da take cewa Hari? Dama ba ni ne na kasance mahaifinsu ba. Ni ta faɗawa. Ta dalilin ku har babban zunubi sai da na aikata. Na zubar da jini da hannuna. Me kake faɗa ne mai gida? Me kake nufi da zub da jini? Ba komai Hari. Ba komai. Allah, wannan wace irin ƙaddara ce? Sannu dai Malam Aliya kake? Lafiya, ya aka yi yarinya? Malam Ali, bismillah shigo ciki ka sha shayi mana. Na gode, wallahi ina sauri ne. Yawwa. Sannunku da aiki. Yawa sannu. Sannu da aiki Miral. Sannu. Ina son wannan maganin. Mu gani? Namu ya ƙare, amma idan ba za ka damu ba zan sa aka maka daga babban shago. Shikenan, nan da wani lokaci zan da in karba. Na gode, sai an jima. To sai an jima. Me kike hakan kuma? Ya kamata ki kama kanki ki san me kike yi. Kin yi karatu tukuru, kin kawo wannan matsayin, ya kamata ki mai da hankalinki. Kina nema ki kaskantar da kanki. Haba mama ya isa haka. Miral, me yasa kike son matsawa yarinyar nan ne? Kamar ya matsa mata. Baka ga yadda take shishige wancan malamin ba ne? Miral, wai me matsalar ki da malam Alin nan ne? Ko da yaushe maganar malam wai me yake da shi ne Kullum daga masallaci sai dan wajen gyaran da yake yi. Miral, kafin ya zo unguwar nan ta mafa ko ina yan kwaya ne. A baya ba wanda yake ya fita da daddare. Amma da zuwansa kasar shekara biyu ya gyara komai. Ke barin mu kika kadma. Inda za a samu irinsa guda 10, a Istanbul ma ba za a samu mata gari ba. Dama ai kowa maganar Ali yake yi, sai ku je can ai ku ta yi. Ba za ku taɓa fahimta ba ai. Allah ya ganar da ke. To ya kake ganin za a yi? Malam barka dai. Barka dai, ya garin ya harkokin. Kaga a dalilinka kowa a unguwata malam yake kirana. Kamar ya malam. Malam dai da ka sani, na sha gaya maka wannan ai, na koyi abubuwa da dama daga wajen mutane. Har ma daga wajenka. Ina sanar da mutane daga abin da na sani ne kawai.
Allah ya karba. Kai baka da kowa ne? Ina da. Amma kuma shi kenan ma malam. Na gode sosai. Gashi ɗan uwa. Na gode, Allah ya taimaka. Mu je Hyderabad. Dole in taho malam. Tsaya Hyderabad. Ba sai kai haka ba. Ka je ka siyo ɗan uwa kayan sawa, sannan ka ɗauke shi ku je wajen cin abinci. Je ka. Hello? Ya aka yi tushe kina ina? Bana gida yanzu. Zan jira ki a ƙofa. Me? Me faru ne? Zan gaya miki. Kina ina ki gaya mun. Bana gida. Kina ina za mu zo ni da Nihal mu ɗauke ki. Ina inda muka rabu da ke jiya. To ba matsala. Tauraruwa me ya faru? Komai ma ya faru tushe. Na gudo daga gida ne. Kin gudo daga gida? Zo mu je sai mu tattauna a gida.
A bar ƙauna sai da safe. Yau wato sai da safe. Kai kaga wasu zafafan kaya kuwa? Ɗayar ta fi haɗuwa. Sai da safe. Yau sai da safe. Lalle ta haɗu. Da ɗaya ce, amma yanzu sun zama su biyu. Ki daina yawan tunani. Ogar ɗinnan mai kuɗi ne. In za ki aure shi kawai ki aure shi. Ban ce ki zauna da shi har abada ba, daga baya za ki iya neman saki a banki. Akwai wani labari da na karanta. Wata ta auri wani a kwana 9 suka rabu, bayan shekaru kuma ta karɓi gado. Ki bar wannan maganar tushe. Dan auri wannan mutumin gara na rasa rayuwata. Ni ban taɓa ganin irin wannan abun ba. In ne ce kawai amincewa zan yi. Kamar ya? Za ki iya auren wanda ba kya ƙauna? Ƙwarai, baki san halin da nake ciki ba? To ya zaki da babanki? Ni zan ji da shi. Bari a fara shutin, kuɗi su shigo. Zan tsirar da Sinan da mamana. Mama ce. Hello mama? Sabda, ina kika shiga ne? Kin sani cikin halin damuwa. Kar ki damu mama. Ina lafiya. Yayi kyau, kina ina yanzu? Gidan tushe, zan kwana a nan kar ki damu. Sinan ya dawo gida? Na kira shi bai amsa ba. Bai dawo ba amma kar ki damu. Mu gani ba ni wayar nan mu gani. Wani abu aka gaya miki ne? Sabda, Ba komai. gashi nan tana jin muryarka ta kashe wayar. Mai gida, kaga yanzu tunda tana gidan ƙawarta tushe sai mu kwantar da hankalinmu ko? Gobe in ta zo, ni zan shawo kanta. Za ta auri ugar kar ka damu. Ka daina yi wa yaran nan abubuwan da kake yi musu. Ni na damu da mamana. Amma ya shiga tsakaninmu. Ya isa haka mana sai ka ce an yi mutuwa? Taso mu tafi. Mu je ina? Akwai abokina da za mu haɗu da shi a gidan rawa. Kin kira ni na dawo gida kuma ban gaya masa ba. Taso. Tushe bana jin wani ƙarfi. Bana jin nishaɗi. Ki bar ni kawai na zauna a gida abuna. Kin ga malama kawai taso. Ba zan karɓi uzurinki ba. Allah bana cikin nishaɗi gaba ɗaya. Ki je kawai abinki. Shikenan nagode. Yanzu haka zaki min? Sai ki bar ni da tafi ni kaɗai? Eh? Hakan ya yi miki? In tafi ni kaɗan? Taso mu tafi taso. Je ki canza kaya maza. Mu je. Kin yi kyau sosai, juya mu gani? Gaskiya kin yi kyau. Gaskiya ke kyakkyawa ce sosai. Me ya faru? Bari in gyara miki gashinki. Sinan ne ya faɗo min, bara na kira shi. A kashe. Ba wani abu ba ne, kar ki damu kanki, shi fa ba yaro ba ne. Sanda zuwa da yaro. Mu je. Ki gaya mai matsala ta mana. Kin san irin mutanen nan suna da rainin hankali. To
To me za ka yi? Me zan yi? Jirgi na ne nan fa. Sai me? Sai me? Shi ne kawai. Ka kai shi can ɓangaren ina zuwa. To ‘yan mata, kar ku damu kawai ku ci gaba da cin abincinku ina dawowa yanzu. Barkanka dai Mr. Omel. Yawwa barkanka dai. Wai me ke faruwa Bidat? Ya salwantar da kayan. Dan uwa, wallahi ba laifina bane. Babana ne duka ya zuba su a masai. To yanzu kana nufin kayana sun salwanta kenan? Wallahi dan uwa. So kake kare na min hankali ko? Ya sunanka? Sinan. Kaga ɗan uwa Sinan, dube ni nan yaro. A wannan rayuwar, burina guda ɗaya ne kawai. Ina so in mallaki jirgi na, amma kuma hakan bai yi ba. Wajen cin abinci kawai na mallaka. Me yasa? Saboda mutane irin ku wannan suke katse mun mafarki na. Yanzu zaɓi biyu, ko ka kawo min kayana da daddare ko kuɗin kayana. Nawa ne kuɗin Bidat? 100 ne. 100. Baka ji ba ne? Kar ka yi ƙoƙarin tafka wani kuskure, ko ka yi ƙoƙarin cewa za ka guje min, ko ka sanar da 'yan sanda. Gawar kama ba za a iya gane ta ba. Ka fahimta yi? Ya yi kyau, lokaci yana ƙurewa. Har yanzu kana nan ne baka tafi ba. Ya zauna sai ka ce jirgin babansa ne. Bidat, ya ka aje wannan mutumin yake jira a haka? Umarninka muke jira. A'a, haka ne? Ku je da shi, ku ajiye shi, ya yi tunani da ƙwaƙwalwarsa. Hello, Sinan? Ya aka yi wayarka a kashe? Yaya? Ya aka yi? 100 nake nema da gaggawa. Me? Idan yau ban kai kuɗin kwayan nan da babu ya lalata ba, za su kashe ni. Me kake faɗa? Waye zai kashe ka? Gaya mai inda kake yanzu. Ni zan zo in yi magana da su. Yaya ba zai yi ki magana da su ba. Sinan wai waye ne? Sau nawa zan tambaye ka kaki ka gaya min? Wani ne wai shi pilot, kuma wallahi ba shi da mutunci. Kai.
Ya zan yi ne. Kar ka damu, yanzu turo min adireshin inda kake. Zan kawo ma kuɗin. Yanzu a ina zan samu wannan kuɗin? Sabda? Sabda? Me faru? Ya aka yi na ganki haka? Sinan ne ya kira ni. Ya ce kashe shi za a inda bai kai 100 ba. Me? Kamar ya za a kashe shi to kan me za a kashe shi? Ban sani ba. Wani ne wai shi pilot. Pilot? Waye kuma wannan? Share kawai ina buƙatar 100 yanzu ya za a yi. Ta ya za mu samu kuɗi mai yawa haka? Ko 10,000 ba mu da? Amma ko za mu tambayi babanku? Babanmu? Ina babanmu ya ga wannan kuɗin? Bayan komai ta dalilin sa ya faru? To ki je ki tambayi ugar mana. Shi ne kaɗai zai iya baki wannan kuɗaɗen. Ba zai yi ba. Sabda dole ce kaɗai za ta sa. Wa kike ganin zai baki kuɗi mai yawa haka? Bari in tafi. Ina za ki ce tsaya. Ban sani ba. Sabda, ki saurare ni. Ki je ki sami ugar kawai. Na gode, sai da safe. Ya kai ne Sabda? Ugurko yana ciki, ina son ganin shi da gaggawa. Ya san da zuwanki ne? Eh. Ina zuwa, bari in kira shi. Ya kai ne Saf? Ugar. Sabida ta zo ganin ka. Sabida? Tana son ganin ka ne da gaggawa. Ka bar ta shigo, kakka tsaye da ita. An gama mai gida. Za ki iya shiga. Ashe dama za ki zo gare ni sa'ad da na fara ganin ki nake jiran irin wannan lokacin ya zo. Zo ki zauna, me kike so ki sha a kawo miki? Bana da lokaci ugar. Ina son rancen 100 da gaggawa. Yanzu.
Rance kuma? Rance. Zan biya ka ba da daɗewa ba. Zan iya sanin me yasa kike son wannan kuɗin Sabida? Ba sai ka ji ba. Abin yana da matuƙar muhimmanci. Ba sai ka sani ba. Saurare ni Sabida. Na arawa babanki kuɗaɗe masu yawa. Me hakan yake nufi? Ina nufin ba bashi tsakaninmu. Ya kika ce to? Ɗan jira ina zuwa. Ya aka yi Sinan? Yaya, pilot ya kira lokacin da ya banya kusa. Ya ce in ban ka kuɗin ba kashe ni zai yi. Ki yafe ni yayata. Karkata da hankalinka zan kawo ma. Ka ɗan ƙara jira ka ji zan kawo ma kuɗin. Wannan kuɗinki ne Sabida. Muddin kika amince da ƙudurina, to komai nawa zai zama mallakinki. Me kake so zan yi ma? Ki zama tawa. Yanzu a nan gurin. Me kake nufi? Kana tunanin ne yar iska Ina ba ki ce? fahimce ni bane. Ki aure ni. Ki amince ki zama matata. Za ki farin ciki da ni sosai. Wadda kake so ka aura kake faɗa wa haka? Baka ji kunya ba? Wannan lokacin na daɗe ina jira Sabida. Cika ni. Na haukace a soyayyarki. Wai kai me haka? Ba zan iya haƙuri ba. Haƙuri na ya ƙare. Baka da hankali, rabu da ni, rabu da ni. Ba zan iya rayuwa in ba ke ba, amma ke kin kasa gane haka. Ki Me tunani kake mana. kokarin yi ne? Ka bar ni. Ka bar ni in tafi, wayyo. Akan kina haukace sosai. Wayyo. Wai ke ba kya fahimta ne? Ina matuƙar son ki Sabida. Ka bari, ka raba da ni. Wayyo, ka raba da ni, ka raba da ni. Ka kyale ni, ka raba da ni. Ina son ki. Ka kyale Ina ni. matuƙar ƙaunar Ka ki. raba da ni. Wayyo, ka raba da ni.
Sabida? Mai gida? Sab. Ina Sabida ta yi? Yanzu nan ta wuce tana sauri. Yi sauri, ka bi ta. Kuɗina ta sace mu. Kai ka tsaya a nan. Barauniya, a ina? Yanzu nan ta shiga gidan Ogar ta sace mai kuɗinsa. Yanzu ta yi nan da gudu, ku bi ta, ku bi ta. Ina Sabida take kukusal? Tana gidan ƙawarta Tushe. Tushe? Ina ne gidan nata? Ina zuwa ɗan jira. Hari! Ya akai? Adireshin Tushe a Ugair ke tambaya. Kana ji? Ugair, in tambaye ka mana. Ina fata ba wani abu Sabida ta yi maka ba ko? Sata ta mu. Me? Kuɗina ta sace mu. Ina taya ki murna Hari. Yau dai ‘yarki ta fara sata. Me kake cewa? ‘Yata ba za ta taɓa yin sata ba. In ba ta ba za a ce ta yi ne. Marawun da ya aikata satar ya ɓuya ɗaya daga cikin gidajen unguwan nan. Budurwa ce, sannan malam baka sani ba, gogaggiyar karuwa ce. Karuwa kuma? Kai yaro ka mai da hankalinka. Ta yi sata wa wani ɗan kasuwa ne. Ko ta shigo nan? A'a, ba ta shigo ba. Ka yi haƙuri mun takura ma. Ba komai.